danna subscribe da ke gaban wannan bidiyo, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora mu sanar da son kowa ki wanda ya rasa. Ke ce Fatuma kan, ni na son ke Fatuma, ki so ne na ce kin ji tsakanina da Allah, ni ke son ke Fatuma, Hawa Fatuma na ce, tatawa na ce kin ji tsakanina da Allah, ni ke son ke Fatuma. Na je wancan lokacin, na je gidanku na ce, na faso mata, an kace na bata ne, wace faso ma na ce, faso ma ko Fatima, an kace faso ma ta ce, kwanji na ce sunanta faso ma baby na ce, ita ce ni ke nema, ashe tawa ta ke na ce, haba wannan ba kowa, ashe ba kowa ce. Na ce ina take an kace tawa take, haba da Fatuma can tafi da zuciya, haba larabe karshe, haba da Fatuma. Ina son ke kin ji fam, tsakani da Allah na ce ni ke son ke Fatuma. Ke ce Fatuma baby, babu wata sai ke baby, haba da Fatuma, ke so ne na ce kin ji tsakani da Allah na ce ina son ke Fatuma, ki rike ni amana tsakani da Allah na ce cikin watan Ramadan ni ke da ke ko ba cikin shi ba, ki rike ni amana, ina son ki da aure ne ke da aure na ce ne ke so Fatuma na ce na ce Fatuma, ke so na ce haba, ke ba zuciya ce hankuri da zama da ni a gare ke na ce, don ke sa dogon gori a wurin ke na ce, ke rike ni amana, baby sai an joma, sai kashi na biyu.